أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآل الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. yan uwa masu kallon mu barkanmu da waraka da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewa aure, cewa yaya za mu gina familin mu su zama sun tafi daidai da karantawan alkur'ani, daidai da karantawan manzan Allah sallallahu alaihi wa ali, daidai da karantawan a'immatu ahlul bait alaihi salatu wassalam. Muna magana akan sadaki da muhimmancinsa. Mun ce za mu kawo ayoyi guda 10 waɗanda suke magana akan sadaki da muhimmancinsa. Mun gama da aya ta farko wadda take Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim wa atun nisaa sadaqatihinna nihla fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu wa hani'an mari'a. Mun yi bayani akan wannan aya tafsilan a karatuttukan mu da suka gabata. To yau za mu shiga aya ta 2 wadda ita ma take nuni akan sadaki. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim la junaha alaikum in dallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Allah yana cewa la junaha alaikum, babu laifi a kanku in dallaqtumun nisa idan kuka saki mata malam tamassuhunna, matakar ba ku kusance su ba, aw tafridu lahunna farida, kuma ba ku ma riga kun yanke musu sadaki ba. aw tafridu lahunna farida la junaha alaikum fi in dallaqtumun nisa malam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhunna, babu laifi ku jiyar da su daɗi, wato ku ba su kyauta. Alal musi'i qadruhu, mai yalwa ya bayar daidai gwargwadon yalwarsa, wa alal muqtiri qadru, matalauci shi ma ya bayar daidai gwargwadon yadda yake samu. Mata'an alal musi qadru wa alal muqtiri qadru mata'an bil ma'ruf, wannan abu ne jin daɗi ne wanda shari'a ta ba da kai haka din. Haqqan alal muhsinin, kuma ainihin wannan abu ne wanda yake tabbatacce amma ga masu kyautatawa. To akan wannan aya, shin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mana babu laifi ku ji yadda waɗannan mata daɗi waɗanda ya zama kun rabu da su tare kafin a riga a yanke musu sadaki, ba kuma kusance su ba, shin wannan umarni ne na wajibi ko kuma umarni ne na mustahabbi? Na fata an gane, shin wannan umarnin da aka ce ku musu na wannan isanin wajibi ne ko kuma mustahabbi ne? To an rawaito daga sahibul jawari cewa da ya zo daga Malik da jama'a na ulama cewa mustahabbi ne yin haka, wato ba wajibi bane. Tamassakan bi qaulihi ta'ala, istibabin shine an yi riko da zancen Allah madaukaki da ke cewa haqqan alal musini, wannan mai kyautatawa ne zai yi wannan, wato in mutum yana cikin masu kyautatawa shine zai yi haka. Haisu yadullu ala anna al-mata'a qadiyatun yaqumu biha al-muhsin, ta yadda mene yana yin nuni, aya tana nuni shan cewa shi kyautatawa hukunci ne, ai abu ne wanda yake dama mai kyautatawa ke yi, wato ba da kyauta sai muhsini, sai mutum ingantacce yake bayarwa. Wa illa idan ko ba haka ba, fa hiya laysat lazimatun ala zawj, ba wajibi ne ya ce dole sai ya bayar. Wato idan mutum ya zama ba zai shiga cikin masu kyautatawa ba, to yanzu ya rike kuɗinsa, ba wajibi ne sai ya bayar. Dan haka kenan wannan aya ba tana mana nuni ba ne akan wannan kuɗin da zaka ba mu wannan macen a ce wajibi ne, la mustahabbi ne. In ka ga dama ka bayar, in ka ga dama ba za ka bata ba, saboda mene? Farko dai ba ku kusanci juna ba, ba kamar riga ma ka yanke sadakin ba ma ka ce ka fasa auren. Ina fatan an gane, dan haka mustahabbi ne yin haka, ba wajibi ba. A karatu na gaba insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.